buƙatar ya haɗa faɗa tsakanin gwamnan Kano da Rabi'u Kwankwaso da muke jam'iyya da muke yin abubuwa wannan da gwamnati. Maƙiyan jihar Kano ne kawai suke so su haɗa rigima tsakanina da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf. A yayin da yake tattaunawa da 'yan jaridu a fadarsa, gwamnan Kano kuma tsohon sanata injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce maƙiyan Abba da maƙiyansa da kuma maƙiyan jihar Kano su ne suke so su haddasa rigima a tsakaninsu. A kwanakin baya ne dai ake ta wuruwar rigima a tsakanin Abban da kuma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso mai gidansa. Da wasu kungiyoyi suka fito suna rajin cewa Abban ya tsaya da kafarsa, wato ya kyale madugu injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kenan. Sai gwamnan na jihar Kano ya mayar da martani inda ya ce shi fa baya cin amana, inda kuma ya roƙi magoya bayansa da su daina yin wannan maganar, inda ya ce duk masoyinsa ya kyale wannan maganar. Rabi'u Kwankwaso wani sai ce a'a ba za a lankwashe shi ba, wai ga ba za ka lankwasa Kwankwaso ba, amma za ka lankwasa Kwankwaso ne bisa ga hujja da tsari. Kuma abin da muke son mu a fili yake, mun faɗa a nan ma mun faɗa gobe ma mu faɗa inda rai jibi da citta ba za mu ci gaba da faɗa. Kuma mun yi an gani ne yanzu wannan ka zo ka ce Najeriya za ka ma da ilimi kyau ba. A yanzu ma an ka je mutanen Najeriya ka yi gudu ka faɗa ka ce abin da muka yi a Kano ka lissafa a mutane. Ai mu ne muka kawo muka zama kamar modern architect na modern Kano, architect na modern Kano. Duk wa'annan kula ya wasan da muka fara sa ina take a arewa, a kudin ma banda a Lagos da aka yi ta federal government da kuma dole a yi ta saboda ruwa. A ina ake suke mutane ba za su yadda ba. Ka zo ka nuna wannan kofar Nasarawa, ko ka nuna nan jikin gudun gidan rediyo, ko ka nuna wannan aikin da muka ɗauko shi na sabon gari. Ka hau gada ka gani wanda gwamna ne ko federal government ce in ka zana ka kai mata tsoro za ta je kar ta shigo idan za ta samu kuɗi sai an ci bashi ma muka ɗauka. Ka dubi wannan andafasa yanzu gashi na wannan gwamnati ta ma ta ɗauko kamar wasa. Waccan gwamnatin da ta tafi ita ma ta yi amma bashi ta ciwo, amma mu ba bashi muka ci ba. Kuɗinmu ne muka haramta wa kanmu, muka haramta wa iyalinmu, muka haramta wa abokanmu. Kuma wannan ne shi ne fa ba za a lankwasa ka ba. A zo a ce kai aboki ko kai mai gidana ne kwashe kuɗin in baka.